Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Malam barka ne. Barka dai. Muna da tambaya. Ok, ba matsala. Wani abu ne ana ta cewa zai zo, amma har yanzu bai zo ba. Mene shi wannan abu? Gaskiya. Gaskiya. Eh, Ita ake cewa za ta zo kuma bata zo ba yanzu. wannan haka yake. To me yasa ka ce haka? Saboda ka san ita wannan rayuwar ko ba haka ba. Haka ne. Kowa na kalan nashi ko ba haka bane. Amma kuma na Ubangiji shine dar. Gaskiya ne. Abin da zai zo shine saukan mahadi ko ba haka bane ba. Saboda duk wani abin da aka faɗa a wannan zamanin ko ba haka bane abu ne wanda ya riga da ya kasance. Kamar yadda aka ce in duniya ta zo ƙarshe ku yanga za ta haifi uwar gijiyarta ko ba haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, yaya? A'a, kyale shi. To ya ustaz. Ko ba haka bane. To yanzu dai mun daɗe muna cikin wani irin hali a wannan ƙasar. Amma kuma ni da ido na da kuma zuciya na ni na ga alamar sauyi ya fara zuwa. Kai, I don't like that stupidity. Don haka ni kawai abin da nake da shi da zan faɗa shine matasanmu da muke tare da su ko ba haka ba. Yawwa a rinka son juna. Kuma duk wani selfish interest wai wani son kai ko ba haka ba. Wani in nashi yayi kyau kaga ya rufe ido ya ce shi na dan uwan shi ba ruwan shi ko ba haka bane broda. Kwarai kuwa. Yawa dukan mu ɗaya ne. Wani abin da ake magana kabilanci wasu inyamurai Hausawa Fulani ko ba haka ba Yarabawa. Kan kaɗai ku kake faɗa irin wannan maganar? Dukan mu ɗaya ne Ubangiji ya halice mu kaɗai ko ba haka bane. An ce Sani Abacha an ce Ojuku ko ba haka bane. To shi wannan Sani Abacha zai kasancewa. Mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam barka ne. Yawa barka. To muna da tambaya ne. To Allah ya sa mun sani. Amin ya Allah. Wani abu ne ake ta cewa zai zo kuma har yanzu bai zo ba. Mene shi wannan abu? Gaskiya wannan sai na gani. Ana ta cewa zai zo kuma har yanzu bai zo ba. Shine muna son ka faɗa mana ko mene wannan abu. Wallahi ban da amsa a gare shi. Ni na ci ba da wannan abin da ake faɗa ne gobe har yanzu gaskiya. Ka shafa? Na ci ba Haka tuna da kyau ba? gaskiya ga marai ne. Kai kokari. Ana cewa sauki zai zo. Kuma amma kamar gashi ya fara zuwa. Sauki zai zo? Ok, sauki shi ne an san ka? Gaskiya shi ne. Shikenan Allah ya kawo mana sauki baki da cewa zai zo kuma har yanzu bai zo ba. A dukkan mutum ne ko kuma a'a a kai na tuku. Kowane mutum. Kowane mutum ne? To garanci da ni dai ban san wannan tambaya ba. Bari kawai. Kuma Amma wani kokari za ka iya yi? wani kokari zan yi? Ai ni mai gida yanzu a halin ma da nake ciki ban san wani kokari da zan ma ba. Da a ce da wata tambayar ka kawo wai Allah in ina da ita na baka ita amma wannan dai ban da amsar ta. A'a Wannan gaskiya ne. ba ba matsala mun gode. Yawwa to sai an jima. Amsar mu ta wannan tambayar ita ce gobe. Yawwa gobe ne ana cewa gobe sai gobe kuma bata zo ba. Assalamu alaikum.